Assalamu alaikum ƴan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu. Yau muna tafe da wani babban shiri na musamman wanda zai baku mamaki ƙwarai da gaske. Idan aka ambaci masana'antar Kannywood, mutane da yawa sun fi mayar da hankali kan jaruman fim, amma mawaƙan masana'antar sun nuna cewa ba a bar su a baya ba wajen tara dukiya da nuna hutu da mulki. A yau za mu kawo muku jerin mawaƙan Kannywood guda 10 da suka fi hawa motoci masu tsada da na alfarma, waɗanda aka jera su daidai da darajar kuɗin motocin nasu, tun daga lamba ta 10 har zuwa lamba ta 1 da kowa ke jiran gani. Ku zauna cikin nutsuwa, ku danna alamar like, subscribe, sannan mu shiga cikin labarin kai tsaye. Jerin mawaƙa daga lamba ta 10 zuwa lamba ta 1. Lamba ta 10, Auta MG Boy. Mun fara jerin mu da babban mawaƙin soyayya na zamani, Auta MG Boy. Yana ɗaya daga cikin mawaƙan da ke tafiya cikin tsari da aji, inda yake hawa mota ta zamani mai matuƙar kyau da ɗaukar hankali. Mota Hyundai Elantra Veloster Sport, farashi naira miliyan 25. Lamba ta 9, Abdul D1. Mawaƙin soyayya wanda matasa da dama ke yaba masa saboda zaƙi da daɗin waƙoƙinsa. Shi ma gidan motocinsa ba a bar shi a baya ba, domin yana cikin mawaƙan da ke hawa mota mai kyau wacce ke biye wa Auta MG Boy wajen daraja da tsada. Motarsa Toyota Camry Muzzle Spider ta zamani, farashi naira miliyan 26. Lamba ta 8 kuwa, Umar M Sharif. Babban jarumi kuma shahararren mawaƙi Umar M Sharif, wanda ya daɗe yana tashi a masana'antar Kannywood. Shi dai ya fi sha'awar ƙananan motoci na alfarma wanda ke tafiya da aji na daban. Mota BMW Sedan 5 Series Luxury Class, farashi naira miliyan 45. Lamba ta 7, Ado Gwanja. Mawaƙin mata da dandalin gidan biki wanda kowa ya sani wajen nishaɗi da kawo zafafan waƙoƙinsa. Gidan motocinsa na alfarma yana cike da manyan motoci farare masu kyau waɗanda ke nuna ainihin matsayinsa. Mota Toyota Highlander New Model, farashi naira miliyan 55. Lamba ta 6 kuwa, Hamis Breaker. Matashin mawaƙi da ya girgiza ƙasar Hausa da waƙar jarumar mata, ya sake nuna cewa yana gaba da mutane da dama a harkar hutu da dukiya, domin yana fita da babbar mota ta alfarma mai matuƙar tsada da kyawun gani. Mota Range Rover Evoque, farashi naira miliyan 60. Sai lamba ta 5, Lilin Baba. Matashin mawaƙi kuma jarumi Lilin Baba, wanda hotonsa da wata haɗaɗɗiyar mota tseren gudu da ya girgiza dandalin sada zumunta. Wannan motar tana da matuƙar tsada wacce ta fito fili ta daka wa sauran na baya tsalle, wato Chevrolet Camaro, farashi naira miliyan 68. Sai lamba ta 4, Nazifi Asnanik. Babban mawaƙi kuma mai shirya fina-finai wanda ya juri harkar masana'antar tsawon shekaru. Gidan motocinsa yana da matuƙar ƙarfi domin yana hawa motocin Jeep masu kyau da ɗaukar hankali. Mota Toyota Land Cruiser Prado, farashi naira miliyan 75. Sai lamba ta 3, Adam Zango. Sarkin Zango tsohon gwani ne a harkar nishaɗi, kuma kowa ya san shi wajen son manyan motoci na zamani masu kyau da tsada. Kwanan nan ya sake girgiza dandalin sada zumunta da sabuwar motarsa ta zamani mai ɗauke da sabuwar fasaha da nuna ƙofofi na musamman. Muna sanar da masu kallo cewa mun ajiye shi a wannan matsayi ne saboda sauran manyan motocin da ke gidan motarsa, kamar Range Rover G-Wagon, mota Dongfeng Hilux Mach, farashi naira miliyan 75. Sai lamba ta 2, Dauda Kahutu Rarara. Mawaƙin siyasa wanda kowa ya sani da tara dukiya da gidan motoci mai cike da manyan motoci na alfarma masu tsananin tsada. Ko da yake ya daɗe da lamba ta 1 yana jan ragama, a halin yanzu sabon canji ya tura shi zuwa lamba ta 2. Mota Mercedes-Benz G-Wagon AMG da Lexus LX 570, farashi naira miliyan 270. Sai lamba ta 1, Nazir Ahmad Sarkin Waka. Kamar yadda masana harkar motoci a Arewa suka tabbatar, a halin yanzu Nazir Sarkin Waka ne ya karɓe matsayi na 1 gaba ɗaya wajen hawa motoci mafi tsada da kyan tsari na zamani, wacce ta bar ta kowa a baya da nisa mai yawa. Mota Lotus Emeya Hyper GT Electric, naira miliyan 370. Masu kallo, wannan shine jerin mawaƙan Kannywood guda 10 da aka fitar dangantawa da hawa motocin alfarma bisa bayanan da ake yadawa. A naku ra'ayin, shin kun amince da wannan jerin ko kuna ganin akwai wani mawaƙi da ya kamata ya kasance cikin jerin? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a sashin comment cikin mutunta juna. Kada ku manta ku danna like, ku yi share, sannan ku danna subscribe idan wannan ne karan farko da kuke kallon tashar mu. Sai mun haɗa bidiyo na gaba. Na gode da kasancewa tare da mu.